يا وشيك يا يوم علي زي صاني سيدنا شيد عيسى دم مريم يا وشيك عوي سومالي دنيا تارك سيدة صافي وكا يا جكبا شهر توايا دوبايا قوي مالا ماما جاء قرم عشيبن نكا واتقوي سوشرين جرقا تقوي tafi kuka ya cigaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi tafi walan bismillah la yadurru bihi shay'an magai salati da salamin garfi yake mu ma magai ala muhammad almadani da ayaye na yadu magai dan tumurku jama'ar rijin da sauda amurki ya tukai gaje nan ma sun dadai ku duba kuka ya cigaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi tsafi ganan wasu mun fodi da ayatul la tumu gabi Jewa madi tijani jilani tarika zumu kabi Jewa natara al-kabari da kawlahi yaw inka kikabi Ikina nganyar rasuka ikarashi kakatura wakakabi Saudi adusu wakai kaduba Kuka ya chikaba shiharita wa ya duba ya kai Malama mata hagurung ashebu nega wa sukai Kukayim min nabiyun kudil maganar kullum magayi Ma'ahurin biyuna wanan tadar kullum magayi Ahasidu mudi inna aisaka ankatu kaji kai Nadamiga nadang Allah yankani yama shirimi kakai Maja matu tukai aduba Kukaya tukaba shiharita wa ya duba ya kai Malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi tsafi Ibrahim mujaddid mai suna nagari duk wanda ya yake ka zai bada a taro ka ci gari shaga Abdul Jabbar tun nan duniya ma ka yi fidi malaman mata ta tafi suka yi maka tarihi suka yi Umaru tani tukai aduba Kuka ya cigaba shi har ta waya duba ya kai Malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi tsafi ka duba ruwan bagaja wannan sunnar maja suka bi kuma himma dan shehu lokar sa da rudani suka bi Abinda yi wazirge Muhammad al'umma ta kabi Suka ce mata jahili ne haka Abdul Jabbar ma kai Duka rudani kuka yi a duba Kuka ya cigaba shi har ta waya duba ya kai Malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi tsafi mazlumi Shaga Abdul Jabbar ka cigaba Mahabusi mazmumi dan annabi baban zaka kyaba Allah zai zaka ma a kurkusa kyale dana uba Yanda an kaiwa Yusuf dan Yaqub bai cutar mata ba Kawai girma ya kai a duba Kuka ya cigaba shi har ta waya duba ya kai Malaman mata a gurin Za mu tabbata gangare a tunda addinin boka kuka bi Shi ko Abdul Jabbar dan annabi kaka na ya kabi Kun kai shi gidan yari bita sunnar manzon ne ya kabi Kurkuku dan taimiya ya mace wanda shi ma ja suka bi Ko aure ya gajaye kalala To amma kai mai misali mai girma commissioner me kake ganin dalilin da isa yake wa'annan abubuwa Malam dalili ba za ka iya faɗin dalili ba man yadillahu fa huwal muhtadi
ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا الله يكي وند الله يشريار تشيني المشريع وند يبتا كما با وند يسي داود شكرا هنيا اي بتا كوني نيمن اوكاكا كوني من سونا كوني من كذا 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 متانين سكا كفا كنزينزو متانين شيعة دينا متانين شيعة دينا دا أبنسو shine su wato su rusa musulunci su rusa addinin musulunci su kafa wani abu su sayyidina Ali shine wani abu sayyidina Ali nan wadansu sun ce yafi annabi ma shi kansa Jibril kuskure yayi ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam sako ah waye ya mutu waye ya tashi to akan wannan duk duniyar nan da dukkan ana rigima da in shi'a ba musulunci suke kafa ba to Buka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi safi da katsanci ne da Yusuf bai je kurkuku ba gashi Ibba Abi Talib da Annabi bai zauna ka ba Khadija ciki tun rasu da Abi Talib ko ba ka ba daga kurkuku sai hijira kurs kuraija wa zakai shirin banza zakai quraish ka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa zakai su shirin girka zakai wanda sai an mai kariya kaya gai to shi ya ci gari gaba gadi shi ya fito kunyi kulumbotun ziri kukawa jama'a gariya sai ta bariya na karshe yayi firi gage mu ga gariya kuma gashin hadin karfe kuka yi a hazam ne ku kuka yi a maja ko kuma ya fito ba mutum da shi ko ya fito yawo gaba gari nun ku da lauje kun yi zuru kuma wannan ya tone izala addinin ku faru makwadaita mai yaudara a khiyana sannan gagadaru shi gwamna ruge ne kuma yayi daidai shi ya kai rike ƙarya ya kai ku duba ko domin abin da yake faruwa a Kaduna a Zaria an ban mutum yayi karfi wannan ba za mu bashe karfi ba amma rashin barin sai karfi banda gwamnati akwai al'umma buka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi Tattakin Ibrahim Mujaddid mai suna na gari duk wanda ya yake ka zai fada a taro ka ci gari Shaka Abdul Jambari tunnin duniya ma ka yi firi malaman maja ta tafi bu suka yi maka tarifi suka yi rufe daidai suka yi a maja ko ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi ki fatala ta shaytani iso uku kenan yayi da mu lokacin shari'ar bogi ya abiyu ki ma yayi da mu kuma tintin je siya ai Kaduna a can ma yayi da mu gabatun maja na Kano na Mamadi ya ci yayi da mu zakewa ma ya kai shege kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka
zafi sai kuwa mazafi ne mai hudar da bai san annabi ba me gasgata zancan ka bai yadda da sakon annabi ba ya gariye ta manzanni bai yarda da sakon su duka ba gabori da zafi su gariye ta manzanni zaka yi rike kariya zaka yi ku duba ko ka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe binne gawa suka yi su shirin girka suka yi da zafi mutum shari'a sai ya zo da bayanai ba ta shiga ya yi bayanai ya zauna batun tambayoyi sai ya shiga ya duri ya tambayi shaka ina mafita take nan ta shiga tambayar afghanistan ta wani ɗalibi wannan shi ya gayi nufin tsira suka yi a duba ko ka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe binne gawa suka yi su shirin girka suka yi ta tsaki shi ko salutu shaitani a jisti ya maulana ya nufa ya ce daga kan adam zuwa kan musa ba su hufa ma'ana babu gwamnatin da ta shari'a Allah ya nufa shi dan zalifi ya juya ya ce maganar banza ka yi rashin kunya ya kai cege ko ka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe binne gawa suka yi su shirin girka suka yi ta tsafi ya ce sai rayuwar ci ta dabbobi suka yi annabi Ibrahim rayuwar ci ta dabbobi suka yi in ji shi dan salifu wanda wanka shiri masu suka yi a ugu billahi minka in ji zazzaki shi dan ci kaka yi yanzu ma dai shi ya kai ku duba ko ka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin sai ga dira maryam maja ya fi su zagewa ya yi fice karen mafitin saudi kudi suka sanya ya rikice da boka da garu waje da sun ga daloli sun rikice in an kashe amudul jambar gwamna maka zargi shi ya kai yanzu kudi ya kai saudiya malam Ibrahim kana ji ana igobe za a yi muƙabala lauyoyin malam saboda kaga akwai barista a ciki shi kuma barista dan nan garin mu ne kusan ma za a iya cewa dan unguwar mu ne shi barista ne yake yi wa malam wani bayani ni kuma ina gurin malam wala ina gurin na tare da malam wala yake cewa ana igobe zaman muƙabala abokan aikin su lauyoyi akwai mutum daya wanda duk abin da za a yi na tsare-tsaren wani abu a gwamnatance inda ya shafi kamar abin da ya danganci irin su kamar shi Abdul Jabbar din yace a gaban sa ake to shi kuma walau ba su san a zuciyar sa ra'ayin sa ashabul kafi yake yi ba walau sun sani wallahu alam mafi akasari duk wani abu da za ka ji an shirya shi ba tare da an gabatar ba ma amma sai tsagud sai tsokaci ya fito kamar misali a ji cewar ga abin da gwamnati ta shirya game da wani al'amari musamman akan Abdul Jabbar to shine ana yi gobe muƙabala yace yake cewa su waɗannan lauyoyin malam yace idan Allah ya kai mu gobe kar ku bar malam ya fita muƙabalan nan dalili an zauna an yi wani tsari wannan sun yi mugun tsari na ba yanna za a yi iya amsa tambayoyin da za a yi masa sun ɗebi lafazai tun fa ana igobe muƙabala sun ɗebi lafazuzzuka waɗanda kamar misali ake yi da su sun ce su suke so su a bada amsa saboda ai ba yanna mutum ya isa yi
fito da lafazi a cikin hadisi. Fassara zaka iya fassara abubuwa, misali hiya misalin da bare yace kamar kai ne yanzu sai ka fito daga cikin gidanka kawai sai kaga wani a unguwar ku wanda ka san shi ya kama yaro karami ina ta faman duka ina ta faman duka ba kuma wanda zai kwaci yaron a misalin da ya bare sai yake cewa dole zaka abin da yake yi wa yaron a zahirance sunansa duka dukan yaro yake to amma zaka iya ce masa cinzali zaka iya ce masa mugunta ice kwatan kwatan haka sunan abin da yake yi wa yaron nan duka amma idan ka ce cinzali yaya za a yi asuffanta du idan kawai ka zo ka ce cinzalin sa yake yi za a iya kawo wani abu walau wani abu zai kuke yunkurin kwace masa walau wani abu makamancin amma idan ka ce dukan sa yake kai tsaye kowa ya san me yake yi masa yace to irin wayannan lafazuzzukan da malai yake amfani da su kamar fiyade kamar an mai da annabi kamar wani kwarto ko wani kamar wani bansuru ko kamar amma wani arni to wayannan kalmomin su aka zauna aka tsara su za a tambayi malam sannan duk abin da zai bayar su haɗe baki tsaf a matsayin ba su yadda ba kowanne irin hadisi zai kawo komai sahihancin sa su ce ba su yadda da wannan ruwayar ba dan haka kada su bar malam ya fito amma ku yi abin cikin shikima ku fito ku zo gurin muqabala amma ku ce ba za ku shiga ba ku shiyo shigar ku talauyoyi ku ce malam ba zai shiga muqabala ba sai an ba ku takaddar tsare-tsaren zama idan aka ba ku wannan takadda za ku ga tsare-tsaren an ba da tambayoyi da amsa an ba da minti 10 ice sun zauna sun tsara malam baya iya yin karatu direct duk sanda zai faɗi wata nukuda sai ya tattaro ta tanan ya tattaro ta tanan sannan sai ya yi magana akan ta idan kuma aka ce kai tsaye ba mu amsar abu da kaza to ba zai iya ba dalili ai ba haka tsarin karatun sa yake ba to ice wannan ma shiryayyen abu ne ice za su masa sun shirye wulakanta shi da tozarta shi ice sai ku ce ba ku aminta ba sai an gaya muku waye alƙali ice ni yanzu na san alƙali na san kuma muna da mummunan sabani da shi domin aqidar sa ɗaya kuma mutun ne mai mugun bangaranci a aqidar sa ice ku ce ba za ku shiga ba sai an gaya muku wane ne alƙali in ga jikin takardar da aka ba ku za ku ga waye alƙali ice ku ce ba ku aminta da shi ba ku ba ku yadda da shi ba sannan batun minti 10 za a yi a tambaya minti 10 a ba da amsa ku ce ba ku yadda da wannan nukuda ba ku ce sai dai a dauki tambaya kwalli daya a cikin nukudodin nan kwakwaya tara sai an gama da ita tsaf in ma za a shiga wata a shiga wata ya tsara wa lauyoyin nan wannan maganganun suka zo suka samu malam amma suna gaya wa malam kawai ce kawai wannan duk wannan shiri ku rabu da su ba wani abu da ba zai tasiri ba abin da yake gaya musu ya ce wannan duk ya je shari'a commission daga kwana 7 zuwa ranar ice idan indai ka je daga kwana 7 baya kafin ranar to idan ka je ranar zaka tabbatar da cewa an yi mata gyare-gyare an yi mata kuskurima da waye da waye ice to balda ba mune ice wallahi tallahi tsubbacin da aka yi a cikin shari'a commission wallahi tallahi kare ba zai sansana tsubbacin da aka yi ba yace wallahi tallahi a daidai gurin da suka saka malam zai zauna a gurin har interlock din da yake kasa sai da aka fasa shi har gawa sai da aka binne a gurin da tsantar gunda za a sa teburin malam saboda kar ya iya bude bakin sa mai magana yace ba karamin mamaki yayi ba da ya zama na wai har malam ya iya irin wayannan maganganun da yayi malam yace shi kawai ba wani abu duk abin da suka yi abin da Allah ya tsara shine zai tabbata kuma shi in dan ransa suke yi shi faransa bai dauki ransa a bakin komai ba
abin duk da za su yi masa indai akan wannan fahimta ce ta sa sai dai su yi masa dole haka lauyoyin nan suna wallahi barista yace wallahi tallahi ba wanda bai fashe da kuka ba a gaban mallam akan wannan matsala saboda gudun abin da ka iya zuwa ya dawo to zartin da yake karkashin sa bayan an yi muqabala bayan an yi wannan abin da akai an gama ya sake kiran su a sirrance yace kun san kuma yanzu na kudin da aka sa a gaba ita za a gabatar yace a yau da akai muqabalan nan a yau commissioner yan sanda zai aikawa da mallam takaddar gayyata ranar litinin yana san ganin sa zai gana da shi game da mas'alar Abdul Wahab Abdullah da yake karar yana barazana da rayuwarsa yace to sun tsara idan yaje Allah ya kai mu ranar litinin mallam yaje ofishin yan sanda to ofishin yan sanda zai yi wa mallam tambayoyi ofishin zai ce ya tabbatar da laifi dan haka za su tura shi kotu a take za a je kotu nan take idan aka je kotu za a ce ga abubuwan da ake tuhumar mallam da shi za a karanta wa alƙali alƙali kuma zai saka wata ranar da za a sake yin zama to amma alƙali zai ce sakamakon za su saka ai bincike ba su yadda ya koma gida da zama ba su ne za su kula da shi su kuma ina suke kula da mutum idan sun ce su za su kula da mutum shine gidanka su ake tura mutum sun tsara mallan da a yau din nan gidanka su za su tura shi prison kenan to a prison daga inda mallan ya je prison sun samu damar duk wani abu da suke bukata su yi wa mallan domin zai zamana su ne za su bashi abincin da zai ci su ne in sun bukaci su yi poisoning din sama za su iya yi yace to duk ba wannan ce matsalar ba ka san me a karkashi gwamnati ta tsara duk wani guri da mallam ya mallaka walau masallaci walau makaranta walau filin da ba a gina ba a matsayin za a yi makaranta ko za a yi masallaci duka zai zama ganimar gwamnati ce zai zama na gwamnati ce take da wannan guri ya koma mallakin gwamnati zai sauka daga koda makaranta ce take hannun wasu daliban sa to za ta koma karkashin gwamnati gwamnati ita ce take da ikon hannun ta wannan makaranta ko wannan masallaci ga hannun didda ta ga dama ba da wayan haka duk wani almajirin sa da tsirarsa takai ta yi tseko takai ta kamar misali tsararsa ta yi kara ya zama na ana jin sa an shirya irin wannan tsiyan da aka yi wa Amir Lwaizina shi ma sai an bi su daya bayan daya babban tashin hankalin yanzu masallatai da makarantu za a hannanta su ne a hannun wanda ba ma sai an ce da kai wanda za a biyawa ba yanzu misali yace hatta masallacin mu na Gano da mallan sarki ya bata da su sarki yayi wai akai ta wannan jumurda yace wallahi tallahi ya fita daga control din mu ya koma hannun gwamnati gwamnati ce za ta dauke shi ta bada shi ga firkar da ta ga dama ba wanda ya sai magana yace to ku sa mai shi ya dubi Allah ya dubi annabi akwai hanyar da za a magance matsalan nan ita ce kwalli daya sai dai wahalar da take karkashin ta ku roki mallam ya ce ya janye daga kalaman nan nasa daga inda ya furta wannan kalma to wancan shiri na siran katakaf ya rushe na maganar kai shi kotu ta je ta kai shi gidan yari maganar poisoning din sa a kashe shi dan agaji abin da yake hannunsa saboda tsararren abu ne kwangila ce aka karbe ta daga Saudiya a matsayin halaka mallam babu ta hanyar da za a halaka mallam in ba ya koma hannun gwamnati ba
ina ne hannun gwamnati shine ya an tura shi prison zasu zama su suke control din komai nasa abincin sa abin shan sa makwancin sa abin da zai wanka komai zai zama na su ne zasu yi masa to daga sannan an samu damar da duk za a yi abin da abin da aka dama a kansa ku roke shi yayi wa Allah yayi wa annabi ya janye daga wannan kalaman daga inda ya janye wancan shirin nasu ya zama sun yi a wallahi dai su sake wani kuma wanda kuma duk wanda suka sake yi din shi ba zai kasa a guyewa ba zai sake haskawa duk da dai haskawar sa ta farko ba dauka an amfani da ita ba har wannan matsalar ta zo ta faru to ga ta biyu yayi idan an yi amfani da ita to insha Allah zai zama na shirin duka ya rugude sai sun sake tsara wani shirin to daga nan su kuma sai suka hadu ga baki ɗayan su lauyoyi suka zo suka samu mahan sarki a jiya da yamma suka ce masa gashi ga abin da aka tsara malam ya busa ƙasa yace in dai da ya yaudara al'umma ransa shi ransa kwalli ɗaya menene rayuwar nan idan sun kashe shi su zama za su yi a duniya idan yanzu yayi wani abu sun bar shi dawwama zai a duniya menene hikimar sai ya sauka daga layi wallahi tallahi ibrahim gaba ɗayan su ɗaiɗai ne wannabi fashe da kuka a gaban malam ba suna roƙar sa yayi wa Allah yayi wa annabi ya ceci bayan sa matsalar rushe bayan sa ita ce babban tashin hankali ba ma iya maganar malam kawai ba zai zama na duk wani da yake intisabi da kafi sai ya zama buya ne aikin sa bai isa inu ka bayyana kansa ba ya duba Allah ya duba annabi ya taimaki addinin musulunci kamar yanda dama a cikin aikin hidimar addinin musulunci yake wannan abin da zai zama taimako ga addinin musulunci koda ba za su bar shi ya ci gaba da karatu ba zai ci gaba da rubuce-rubucen da duniyar musulunci za ta amfana da shi amma sabanin idan sun aikata abin da suka aikata a kansa mu dai a yanzu ba mu da irin ka kuma zuciyarmu ba ta ayyana mana a kusa Allah zai ba mu irin ka ba to fa sai da aka kai ruwa rana fa sannan malam ya dubi hawayen da suke yi sannan fa ya amince zai ce ya janye amma fa ba zai fito karare ya ce ya ƙaryata kansa daga maganganun da yake yi ba dalilin da ya sa yi wannan jawaban kenan malam Ibrahim kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi ya kashe jiya mai da dukan kayan sa ganima kun ji kare dan kadar ka baka kudi a waje ka kashe shi kin kadare yanzu tun je tun boye dan ba shi guba can kin rigire Allah gwadawa impossible abin da yake kishi aka yi sakin jarki ya kai ta kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi in an ka kashe malam gwamna muka zargi kan haka nan ko a duniya kun danne a lahira a ta zo haka nan duk masu fada da ali ƴaƴan sinda ne kuma haka nan shariƙun shaitani ko shi ke ko ɗan banza su yi irin ku su suka yi ku duba kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi amma girji dodo ne kuma maza dawa sun ya gaji don kun ki zama girji ma kar ku zata banza ku gaji in kun kashe malam sarki kun san duka zali ne ku gaji asada ta rude ku ya bi ku mutane shi ku kai maganar banza ku koyi ku duba kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi dan gari ba ganci gari sirrin yana hannun magiya
kuma gwamnati ta rushe ba ta aiki sai dai nariya malamai da alum police lallai tafiya ta namta diya shugaban adini boka lallai ta bara karfi ta kai tafiyar banda kai amaja kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malamai manda akai shi ai nasara gwamna ya kashe shi dan ya gazo tunda mai ya gadala kuma ya kace shi ya gazo tunda tauda amarki ya bata san malam shi ma bai so dan abiyari ma a jami'a malaman ma jarudo suka yi maganar banza suka yi amaja kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai fitina bacci ta kai tashi na tafinan ne ya kai batun kun jijjiga addini kuma kwantan ƙarya ku kai sai da kun ka hado ƙarya da makirci komai ku kai na tsere lake belaiki sunar ta ajewa ma ku kai juya zance ne ku kai amaja ko ka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kunne gawa suka yi su shirin girka suka yi idan duniya kuke iko akwai mutuwa ta zo muku ma mu'mini sharri bai samun tsawaya ba zai miko muku ma idan aka za ku cikin kafari za ku yi magana in kun ji duma sarkin gida mazlumi ne a guri na ku cuta dai ku koyi aikin banda ku kai hukuma kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kunne gawa suka yi su shirin girka suka yi ambiya ma sun ci jinu wurin jadadin girma ya cika kuma Allah zai gwara kanun ku ku da yan maja sai kun yi fuka rambe ya dine muku sannan kuma dusai kunya baka dan fashi kun jirya fashi da addini ƙarya ku kai shirin kwace suka yi amaja kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kunne gawa suka yi su shirin girka suka yi sabaran ali na tur inda mau'idakum janna kane Jinjani ya maja gadiriya yan maja duka ne mai ta tabbato biye le zakzaki ziki ya kaka ne gaskiya daya ce kukula saudiya rawani ta kai bambanin banza ta kai buduba kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kunne gawa suka yi su shirin wanda ya yi shirin mutuwa ya ja da kiran ƴaƴan lara kun taro wa kanawa mac za a yi wahala neman matsara kuma za a yi hannu bar mutuwar mahukumta har sahara ka ji kwamishina boka ƙyamar alzinan ne ya kai irin kusu suka yi ka duba kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kunne gawa suka yi su shirin girka suka yi gwamnatin ku ta'addanci ta sa gaba gafi le ji gaba wata ran sai labari kafin kuma cuta sun yi gaba dan ni ya ku yi kwace ba za ku fice dan Fatima ba zakzaki Ibrahimu na zinatu mai tsarkin rayi nufin tsira ya kai ku gishi kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kunne gawa suka yi su shirin girka suka yi sabon ma'ayyin min nabiyin kutil maganar kullum makai
amma a wurin biyu na wannan azadar kullun gari a azidu mutu inna aishaka an kadu gara kai ladabe ga nadin Allah in kai rige ma shiri me kakai wadannan shi suka yi amaja kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi zazzaki Ibrahimu mujaddid mai suna na gari duk wanda ya yaƙe ka zai fada a taro ka ci gari Shaka Abdul Jabbari tunan duniya kai kai buri malaman maja ta dabibu suka yi maka tarihi tigari rufe daidai zakari amaja kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman maja a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi karanta ruwan bagaja wannan sunnar maja suka bi kuma himma dan shehu logarsa da ruda ne suka bi shirin da yawa malam surke muhammad al'umma suka bi suka ce mata jahili ne haka abdul jabbar ya kai maganar banza suka yi amaja kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi mazlumi masjuni shekha abdul jabbar ka ci gaba mahabusi mazmumi dan annabi baban daga gaba allah la ya zaga ma a kurkusa kyale dana ufa yanda an kai wa yusuf dan yakub bai cuta masa ba kawai girma ya kai a yusuf kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi tsafi da katsanci ne da yusuf bai je kurkuku ba gashi ibba abi talib da annabi bai zauna ka ba Khadija ciki ta rasu da Abi Talib ko ba ka ba daga kurkuku sai hijira kurarsa Qurayshawa suka yi ishirin banza suka yi ku duba kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi wanda dutse ya ankare ya za a yaƙe shi shi ya ci gari a gaba gadi shi ya fito kuku kunya kulumbotan sihiri kuka wa jama'a gari ya sai ta bayyana ƙarshe ya yi furi ga gemu ga gari ya kuma ga ta haɗin ƙarfe kuka yi a hazabta biyu kuka yi amaja kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi tsafi kowa ya gane na dunku da lauje kun yi zuru kuma wannan ya tone idala addinin kufaru makwadaita mayaudara khiyana sannan gagadaru shi gwamna ruge ne kun ji to nasiri dai ma ya kai ku duba kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi abinda kuka yi ne asalin kafuwar magabatan ku duka ni yaudara ga ha'inci da dora batacce kan masani sunnar da kuke lalle ta zabawa sunnar madani yan uwa ita kullaha komai kuka yi kallo ya kai hijiran kowa ya kai ku duba kuka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi za ku tabbata kan ƙarya tunda addinin buka kuka bi
shi ko Abdul Jabbar dan annabi kaka nan ya kabi kun kai ji gidan yare bisa sunnar manzanni ya kabi kurkuku dan taimi ayan mace wanda shi ma ja ko kabi ko aure ya gazai halala ko ta ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa suka yi su shirin girka suka yi tsaftan ta kaita nan Allah ka bai waje dai suna kawa daga nabiyina Adam zuwa Mahdi ka in mukawa dalla da batima tu yar umar me dan sar ta kawa ba da jini su ma karshe na tikkyawa ta kai da haiwa tu ta kai a janna ko ka ya ci gaba shi har ta waya duba ya kai malaman mata a gurin ashe kun ne gawa su kai su shirin girka su kai Assalamu ala madani habibillah talarbi Salamu ala haidar waliyillahi bin nabi Salamu ala zibidai shababin jannati wadabi Salamu ala zahra diyanta imamai su muka bi Kiran zira suka yi abisu Fatima ya zaida Ma'azumiya Nana Jaribiya Nana Jaribiya Ma'azumiya Ya Mazlumiya Umma Allah maja masha bala kumati Nigeria Wajal kurriya tuha mutata kiya tati sayri Ibrahim ala zazakiya abidu Allah Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum Wa ahlik aada'ahum wa ayyid imamana khablai Wa qaidana zazaki wa ansul yushal masayri Ya rahmatiki ya arhamar rahimin ya rabbal alamin اللهم كل لي وليك حجتي من الحسن صلوات عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.